jaraba a Najeriya. Yau ka ji can an raba bindiga. Yau ka ji can an raba bindiga. Yau sai ka ji can ɓarin na karo bindiga. Gobe ka ji can ne, sai ka ji can. Dan gaba ɗaya Najeriya nan da ne ma ake mahaita ta zama makabarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina za mu saka kanmu? Kwata-kwata ina za mu saka kanmu yanzu? Dan Allah dan Annabi ka duba abin da ka gani. Ina za? Wa alaikum salam. Barka da An wuni lafiya? lafiya. Ya gari? Lafiya. Na ji daga nan gidana ne fa nan gidana ne amma ina jin hayaniya. Ka cika mana kofa da ka cika mana windo da ihu. Mun zaci malam baka ji abubuwan da suke faruwa a Najeriya ba. suke faruwa to. Yau ka ji can harba bindiga, gobe ka ji can harba bindiga. Wace bindiga? Gabaɗi sai ka tantance ka rasa ma ina ne kwata-kwata ina ne ake Saurara ka to shi Ga muhimman kanin labarin a yau ne muka samu labarin cewa hukumar 'yan sandan Najeriya ta yi ram da wasu manyan 'yan tar yayi wa alƙawarin dukkan wani ɗan Najeriya da yake da katin shaidar zama ɗan ƙasa na alƙawari. ji wai babu Buhari ne zai bai mutane mu kyautar 100,000 to ka je kai national ID card ka zama dan ƙasa. Inna Ka je kai national ID card ka zama dan ƙasa. Rawa ma kake yi? rawa kai irin wannan abu a Najeriya da za a yi 500,000